Ibrahim why? Ibrahim. Ibrahim why? Rajiv. From which state? Kano. Kano. Where do you live? Nana kake da zama? Roundabout. Okay. How old are you? Shekarun kan. Okay. In the killing and murder of that general at Apo, how many of you? Kuna ne kuka kashe shi? Mu shida ne. Ku shida? Mu biyar ne. Ku biyar? Why da why? Da Sani. Da shi wannan na biyu. Da wani yaro ana ce mishi Alka. Alka? Sai da why? Sunan ɗayan ne wannan shi ne sai amma ni wayannan su ne muke zuwa ran da ba muna zuwa da su. Sani, Alka da kai da Nura. Da wannan Nafi ne. Nafi. Okay, where is the general's gone? Ina bindiga na general dan. Yana hannun shi Alhaji. Yana hannun Alhaji why? Ashiru. Alhaji Ashiru. Who stabbed the general? Why ne ya sa ma general wuka? Among the trio. Wannan shi Nafi shi ne dinga buga masa wuka. Okay, nice. With knife? Yeah. With knife? Yeah. Okay.